Sunana Bello Muhammad. Kanne na guda biyu ne suka fita zuwa jeji aka yi musu wannan aika-aika. Wato yadda abin ya faru mutanen an riga an saki jiki akan ba a ganin su suna aiki sai suka ga waɗansu mutane sun taso musu zuwa wajen su to ba su zaci wayannan mutanen bane sai suka zo suka ce musu su zo za su je da su cikin wani ƙauyen da ya tashi mutane sun wace a cikin garin Kwashebe za su je za su ɗanyi musu wani aiki to ka riga an zo ka ga mutum ya zure maka ka ga baya da za ka yi. Su ne suka bi su zuwa garin bayan sun je cikin garin suka sa su wa'yansu gidaje ashe akwai wa'yansu mutane a ciki ana ɗaukar mutum biyu a ce za a tambaye su ashe an fito da su yanka su ake yi ba wanda yake da labari cikin wa'yanda suka kama sai kusan na ɗayan na ƙarshe sai ya ga ɗayan ya zo da yuka da jini ko da ya zabura sai suka kama shi ma suka yanka. Ba a samu ɗauki daga jami'an tsaro ba? Gaskiya ba a samu ɗauki daga jami'an tsaro ba saboda ranar kasar ranar Asabar ne ana zaɓen ciyamomi da kansiloli a Borno cewa duk wanda yake cikin gari ba zai fita ba sai an gama zaɓe kaga ba wani labarin da zai zo sai dai cikin su mutanen da suka kukuta suka zo suka faɗa bayan har an gama abu daga baya su filin GTF da jagorancin sojoji suka fita jeji suka tsoko gawakin 34. Yanzu ku kun ga gawakin naku ƴan uwa? Mun ga gawakin ƴan uwanmu kuma an sallace su gaban mu. Yaya kake ji dangane da wannan abu da ya faru? Mai gida karka binciki zuciya duk wanda ka bar maganar ni da suke jini na wanda ma ba jinin shi ba mutanen da suke wajen gaba ɗaya kowa kuka yake yi abin idan ka gani kai ma zaka kuka zaka ga dan adam sama da 34 ga su kwanci ana musu sallah kuma ga aika-aikar da aka yi musu wani fa mafi yawan su duka sun raba wuyan su daga sun cire wuyan su a jikin su mafi yawan su mutum 7 ne kawai wuyan su bai iya cirewa ba. Yanzu da me zaka fi tunawa da su ƴan uwan nan naka biyu? Wato zan fi tunawa da su lokacin da za su tafi jejin nan muna magana ban kwana da su cewa za su tafi sai mun dawo wannan magana ina tuna ta a rayuwata don ita ce magana ta ƙarshe da su. Wane sako kake da shi ga gwamnati? Wato ina buƙatar gwamnatin ko da yake shi ne girma gwamnan jihar Borno yana ƙoƙari 100% akan maganar tsaron nan ta tabbata amma muna kira ga shugaban ƙasa don Allah ya diba ya tausaya muna a ƙara duk abin da yake tunani na tsaron don Allah a ƙara taimaka muna tsaron ya ci haka saboda yanzu haka akwai dukiyoyinmu a jeji shinkafan mu mun sa gashi muna tunanin ya za a ɗebo ta.